gujewa gishirin da ya zamba tatacce ne ba. Kowa ya yi amfani da tataccen gishirin Dangote mai ɗauke da sinadari. Assalamu alaikum, barka malam, ya gajiya, ya ame ki? Ai, dan ba shi ne ba Allah ya tsina. Kai baka da aiki kullum sai dai ka zo kofar gidan muka ci zaka ci abinci. Kai ba abinci a gidan. Da Allah saurara mun da Allah. An fara abinci na kare na ga mu. Watin da ake mana a gidanmu ne an je ana samun wani batin tseren gishiri mara kyau ka gane ana amfani da shi yasa ba na jin kiran watin. Kana so ka ce min gishirin da kuke amfani da shi a gidanku baya daɗi? Eh mana to ina yake da. Wani irin gishiri kuke amfani da shi a gidanku? Allah wani ba kwale sunansa ko me ne ban ma san sunan shi. Dole ka ringa zuwa gidan mu ci abinci ai. Ai da ma na san ba dan Allah kake zuwa gidan mu ci abinci ba. Sirrin abincin gidan mu shine gishirin Dangote. Gishirin Dangote yana ƙara lafiya, armashi da kuma ɗanɗano a girki. Gwamma ka je ka nemi naka a kasuwa domin ka daina zuwa gidan mu cin abinci. Shine wallahi. Hey, shine wallahi. Wannan na ce Allah ban gishirin Dangote. Wai da ma kake bi da ga yana a gari British shago da kasuwanni. Bare to da mu kai. Nagode. Na karbi gishirin Dangote. Jama'a, gidan biki ko suna ko gidan abinci, ku yi amfani da sinadarin gishirin Dangote domin ƙara wa girkin ku ɗanɗano da kuma armashi. Inda rabbana ba wahala wallahi. Abincin ba gishirin Dangote. Ba daɗi. Inda rabbana ba wahala. Inda ajiya. Ba yunwa. Manuma ba. Angalu malam. Warab sharaf. Warab. Gishirin Dangote, ga gishirin Dangote, ga gishirin Dangote.